danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Fari sarki Allah da kai nake farawa, mi salati ga Rasulu shugaban kyawawa. Ali da sahabbansa duk gaban warewa, wanda sun kai hidima gare shi masu tunani. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Shehana Tijjani da kai nake farawa, Shehana Jilani jikan ma'aiki nawa, Shehana Barhama in ya ban warewa, Shehana Usmanu mujaddadi sai baba. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Ya rabbana ƙara min natsuwar waƙe shi, shugaba ɗa mijinta ba in je raudar shi, dan hali ɗa da kyau na zuciya a gare shi, dole ne na ta yabansa dan ba zan daina ba. Ya Rasulullah ni gare ka na cire hula, gani na zo a gare ka yi ina yin maula. Ya Rasulullah gani nan ina yin kwalla, so nake na makance a san ka babban baba. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Maulidi ne na Rasulu mun fito ba wasa, ya Rasulullah mu akan ka ba sa'insa, nuna murna mu ma muke a maulidinsa, tambari ne na yabansa mun ka sawo a gaba. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Malamai na nuni a so Rasulu ma'aiki, sha'irai na ta zuba cikin yabon shi ma'aiki, yan uwa na zikiri suna ta faman shauƙi, rahaman zona shi yake ta sani tunani. Ya Rasulullah sha'irinka ne duba ni, gani kaskantacce Rasuli ni ma bani, zan surutun san ka Rasuli ke ta tsumani, gani na sha ya zirjalalu kai ta izani. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Ya Rasulullah san ka ne yake ta tsumani. Ya Rasulullah taimaka na zo ka kula ni, mai ta yi maka begin da za a dudduba ni, har na samu mafakar da zan ta yi ma ma'aiki. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Baba Sidi Sharifi na jan kulo duba ni, kai ka ce mi sak annabin mu ba wani launi, Mustapha Zakir dan makarfi ne duba ni, tambari ne na yaban sanai shirin dokawa. Gashi banda basira ilahu kai dafawa, in ta shirya kasira gare shi in zartewa, masu yin begin ɗaharabbi sun dacewa, tambari na doka gare ka mai kyan launi. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Maulidi ne na Rasulu mun fito ba wasa, ya Rasulullah mu akan ka ba sa'insa, nuna murna mu ma muke a maulidinsa, tambari ne na yabansa mun ka sawo a gaba. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne ambaton ɗa ko da yaushe ke ta tsumani. Mustapha ɗan auta ka zo ka gaida ma'aiki, kai ta yi mai bege a san sakar kai raki. Ya Rasulullah mai gidan mu ɗaha ma'aiki, mu akan son ka Rasulu ga mu kai mu na ɗauki. Ya Rasulullah mu gaban ka mun dukawa, ga mu
tunani. Ɗaha mun dace dan a san ka ba mu da rauni. Taimaka ka kula mu Aminu ya ɗaha gwani. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne, ambaton ɗaha ko da yaushe ke ta tsammani. Ga su yara murna suke da tsalle tafi, mu ko mauludi za mu tashi musti mu tafi, sai mu miƙa yabon mu ga annabi shi zai fi. Mai kirari a gare ka ya gwanin rabbani. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne, ambaton ɗaha ko da yaushe ke ta tsammani. So muke yin zasan kaɗa mu ne a gaba, mu bar tunanin komai a baitika mu ta zuba. Baitikan yin begen kaɗan kwa kai ne a gaba, a tutiyar Allah ya abin yaban rabbani. Arziki na ilahu farin ciki gun kowa, farin cikin kowa ne da tambaya ni tsayawa. Dan shi ne an kai duniya uban kyawawa, kaga ko duk shi ne farin cikin manzanni. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne, ambaton ɗaha ko da yaushe ke ta tsammani. Lafiya ɗan Abdu san kake ta ziga mu, kai kake yi mana yanzu ga mu ma ba mu. Ɗaha in an taɓa ka ilahu shi zai damu, kai ya bai sallah ɗaha sannan mai ƙur'ani. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne, ambaton ɗaha ko da yaushe ke ta tsammani. In ka tafo dutse sahunka ne zai yi fice, in kuya shi ne babu shi fa an tantance. Shugaba kai ne mai gidanmu mun yodace, da arzikin kowa da hatutiyar rabbani. Maulidi daɗi nuna matsayin annabi ne, ambatan ɗaha ko da yaushe ke ta sumani.